yaudara ba ta dace da ke ba. Na gano ki so kike ki raba ni da ɗan uwana. So kike ki raba ni da ɗan uwana. Gyara halinki yaudara ba ta dace san da ke ba. Mun gano ki so kike ki raba mu da ni da aboki. Yaudara kika sa a zuciyar ke ba zan manta da ke ba. Kin ci mun zarafi to ta yaya ba zan miki korafi ba. Dan ko ban yi zata zaki aikata babban kuskure ba. Ki haɗa ni da aboki na bai dace ba. Babu ni ba ke yaudara san bai yi kama da ke ba. Ki zamo mai aikata alkhairi ba don ni ba don wata rana sai dai labari. Duk abin da kika yi za a yi miki ba wani kari. Ki sani Allah shi ne mai kore duk sharri, don ba za ki iya ki raba muni da nawa aboki. Lokacin da muke soyayya ke kace mini bake da kowa. Na ɗauki hakan na sare ke kamar da ni wani wawa. Ni na yi zaton yar kirki ce ke ta daban da kowa. Ashe ko baki na hali ne gunta muka ganewa. Barke hakan ba mutum mu yi soyayya da juna. Da so ta faɗa mini ba ta da kowa, ashe ƙarya ta kamin har mata da kamini tsawa. Har ta ce mini ma wai tana kishin kar in kula kowa. Na yarda hakan ni ma na faɗa mata kar ta bi kowa. Don tsakani da Allah nake son ta wata ran mu yi aure. Abin da ni ba da mata in ta biɗa gare ni. Ni ma haka ne ko me ta biɗa zan yo a gare ni. Ba na son ko da kaɗan na ga mun ɓata da juna. Ni ma haka ne zuciyarta na sanya zuciyana. To mu barta da halin ta zo mu tafi kaji abokina. Abokina.